kadan daga cikin shirin Aliya na wannan satin. San dauko baka. Ayyuki. Shin ina baban Batula? Kuna tare ne ko kuma kun rabu? Ina gidansa. Ban gane ba. Ai baki bani gamsasshen amsa ba. Lalle, har yanzu baka damu da Aliya ba. Kar fa ka zo kai da na sani. Aliya ta bace maka. Kai dai na san fushi take da ni, tana fushi da ni ne, ta kuce za ta dawo. Yanzu abin da za a yi, ina ganin ai sai Aliya ta shirya sai mu tafi ko? A'a, ni ba zan bi ka ba, ina tare da Hajira. Ki kwantar da hankalinki, Hajira Saratu ba za ta zo nan gidan ba, ba zan bar ta ta zo ba. Ita kuma wannan Hajiya Saratun wace ce? A gaskiya fi sabilillahi, Aliya kin ga kalubale. Amma ba na so ya ga Jamilu. Amma kuma Aliya kin san dai da takabir ina iya bakin kokarinsa. Yana taimako to yanzu yaya za a yi? Ai, na gane wannan fuskar ko? Abba ai, ka santa. Ita ce yar jaridar nan da Zainab ta gayyato lokacin da ta mun shari. To, kwarai da gaske, ita ce. To ya kuka yi da ita, kun yi aure ne ko yaya? A'a, ban yi aure da ita ba. Ta dai yi aure a wani gidan, amma ba gidanmu ba. Bayan ta fito daga police station. Ai, baki gaya mun ba a wannan lokacin. Tuni da na yi maganin su, ni ma hukaci na dauke shi ba. Ba wani hauka fa, nake kawai da irin shaye-shayen nan ne, wai shi a haka so na yake. Yanzu Amina mai awara, har ta kai Adams ya dauke ta, ya kai ta gidansu, kuma ya koma ya dauko ta. Ni kuma a banna a cikin adaidaita sau, wannan shi ne adalci. Aliya, Aliya. Aliya, Aliya.